An yi bikin nuna shahararren shirin Abubakar Bashir Mai Shadda da kuma jarumi Ali Nuhu mai suna Zainabu Abu. Fim ɗin ya ƙunshi Umar M. Sharif da kuma Momi Gombe. Fim ne da yake ɗauke da wani labari na tausayi da kuma nuna tsananin soyayya. Wannan fim dai an kalle shi sosai a Ado Bayero Mall Cinema da ke Kano. Ga kuma yadda tsarin nuna fim ɗin da kuɗin da fim ɗin ya kawo ya kasance. Fim ɗin Zainabu Abu ya haɗa kuɗi naira miliyan 2,652,500 a kwanakin ƙarshen makonsa na farko mai tsawon kwana 5. Fim ɗin ya fita a ranar babbar sallah inda ya fara cin kasuwa saffa-saffa. Kasancewar babbar sallah ba kamar ƙaramar sallah ba ce inda jama'a suke fitowa kwansu da kwarkwatarsu wajen kallon fim. Fim ɗin ya haɗa kuɗi naira miliyan 1,458 a kwana biyunsa da fita kafin ya fara cin kasuwar ƙarshen makonsa ta Juma'a, Asabar da Ladi ta bisa al'adar fitar fina-finai, inda a waɗannan ranaku uku ya haɗa kuɗi naira miliyan 1,194. Kasuwancin ranakun makon ne za su nuna ina fim ɗin zai dosa a cikin jerin manyan fina-finan Kannywood. Hajiya, wata 6 fa ba kwana ɗaya ba ne. Ya aure ni bayan wata 6 ya sake ni kai ka aure ni sai ka ce mu ba musulmai ba. Ya awal zai mutu nan da wata 6. Dan sa hannu kai. A'a, likitoci ne suka tabbatar da haka. Kai da bakinka kake cewa ka sallama wa wani. Zainab. A brother, they say, is a gift to the heart and a friend to the spirit. One is cool, calm, and collected. The other one is the jovial, extrovert, and playful type. Mai Shadda Global Resources Limited. Za ki ce kowace ce aura. Zainabu Abu. Ba zan so ganka cikin wannan matsakaicin halin da kake faɗa. Zainab. Can ka je kai rayuwa ka bar mu mai rayuwar mu. To ni dan Allah ki haƙu. Kin ɗauko hanyar da za ki rasa mu da baki ba. So kake in taka dokar Ubangiji? To ni soyayya ta ba makauniya ba ce. Har yanzu dai ana ci gaba da nuna fim ɗin Zainabu Abu a Ado Bayero Mall Cinema da ke Kano, kuma za a ci gaba da nuna fim ɗin zuwa waɗansu lokuta. A ƙarshe dai za a ga fim ɗin zai kai fina-finan Abubakar Bashir Mai Shadda da ya nuna a baya, kamar irin Kalan Dangi, ko kuma ba zai kai ba. A ƙarshe za mu kawo muku rahoton cikakken kuɗin da fim ɗin Zainabu Abu ya haɗa a sinima.